Madalla farin dogo da farar aniya in kiya layar nan makasa a wuya komai tsanani komai rintsi sama'ila ba wani tayayya dukan mu muna nan bayan kamen bamma a birnin tarayya Abuja a dafa a daka dai sai kalwa farar aniya ku kira laya kun ji barin magana kuwa sai wawa farar aniya da jaman zazzau sama'ila kai ne san kowa farar aniya ku kira laya da jimin zazzau kuma tambayewa farar aniya da jaman zazzau namu farar aniya burin kowa farar aniya ku kira laya hantsi kake ne ka gidan kowa farar aniya da jaman zazzau idan ka fito kowa sowa farar aniya ku kira laya a Kaduna ta not ba har gowa farar aniya da jaman zazzau dararo kake mai zubudo da ruwa farar aniya ku kira laya a mu sha mu raba har mi wanka farar aniya da jaman zazzau ka wuce ba mi goyon kaka farar aniya ku kira laya Allah shi ya yi maka albarka farar aniya da jaman zazzau talakawa na ta yabo naka farar aniya ku kira laya manya yara na ta faɗinka farar